Wahidi. Sadaka. Hakuri almajidi hakuri. Iya kokona kolo ma ɗaya ne. Iya kokona kolo ma ɗaya ne. Wahidi. Sadaka. Almajidi ku hakuri dan Allah ku hakuri. Ya kolo ma ɗaya ne. Iya kolo ma ɗaya ne. Kai bu wannan fafi na menene? Wannan? Billahi da na tuka tuwo. Na sadaka ne ni ma. Oke na sadaka ne? Na sadaka ne. Oke to da wannan. Allazi wahidi. Sadaka. Iya ko lauma ɗaya ne. Iya ko lauma ɗaya ne. Ayo.